Yanzu za mu iya cewa kusan siyasan gaba ɗaya ta koma hannun malamai. Domin duk abin da aka taɓa na siyasa yanzu kusan malamai sun bar maganan ilimi da koyarwa bisa ga sunna kamar yadda addini ya koyar da su, sun koma kusan harkan siyasa. In ka duba yadda al'amuran Najeriya ko arewacin Najeriya suke ciki a yanzu, duk abin da wani ɗan siyasa yake nema ko wani abu dole sai ya bi ta hannun malamai, ba don komai ba saboda sun zubar da girmansu da kimansu. Wasu malaman sukan yi hakan ne domin ci gaban addini da ci gaban al'umma, saɓanin wasu kuma sukan yi ne domin aljihunsu. Yanzu in ka kalla yadda kusan 'yan siyasa sun raina malaman gaba ɗaya, in ka kalla yadda kaman a ce ɗan siyasa zai zo ya aje babban malami, sanannen babban malami a ƙasa, amma yana mai maganganu ba don komai ba sai don kwaɗayi da ya shiga cikin harkokin malinta ya sa suka faɗa cikin siyasa, ya zama cewa sukan yi abin da ya saɓa ma dokoki da ƙa'idoji na addini, wanda kusan hakan yana ƙara taɓarɓarar da ilimi na addini a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Saboda idan ka kalli kaman abin da ya faru a tsakanin shi ƙauren Bauchi da Malam Yahaya Jingir, yau a irin wancan zamani na baya, irin lokacin da za a ce kusan baya-bayan nan ma lokacin da su IBB suka yi mulki da irin su Sani Abacha, in ka duba za ka ga cewa mutane ne wanda suke martaba malamai, wanda idan malami ya kira su ko ya kira akan wani abu za ka ga suna masu biyayya a kai, saɓanin yanzu da sai dai shi ɗan siyasa ya kira malami ya zo har gida ko har wajen shi sannan ya gaya mai abin da yake so. Kaga wannan kusa za a iya cewa malamai sun kusan sai da addini, wannan ba daidai ba ne a irin fahimta irin tamu, duk da mu za mu ce mu ba malamai ba ne, ba ma kuma cikin sahun malamai, mu kusan 'yan siyasa ne, kowa ya san mu a cikin fil ɗin na siyasa, amma dai abin da ya fi dacewa shine malamai su malanta, 'yan siyasa su tsaya a gwabinsu na siyasa. Idan wani shawara ya taso wanda ya kamata a bada a wanda ya shafi addini ko ci gaba na al'umma na ƙasa, so kamata yi a ce su malamai su ba da irin wannan shawarwari ba tare da sai shiga cikin siyasan tsamo-tsamo ba. Amma idan malami ya zama wani gefe na siyasa, yanda zuciyoyinmu yanzu ba shi da kyau, kowa ya sani yanzu da an ganka tare da wani a ce to wani ma ashe ma ɗan gefen su wani ne, wallahi to ba ma gaskiya yake faɗa ba. Abubuwa sun sha faruwa kamar haka da yawa. Idan ka kalla kamar wannan wanda ya yi minista, me yake da suna a Fantami, in ka ɗauko wa'azozin shi na da can, mutum ne wanda mutane suke ganin shi mutum ne mai tawalu'u, mutum ne mai son a kyautata ma al'umma, mutum ne mai koyarwa don Allah. Amma idan ka lura don daga sanda ya samu darakta na NIDDA, tun daga nan aka fara samun matsala, wasu ke ganin cewa ya shiga siyasa, kaza ya yi wa'azi iri daban-daban, har abin ya zo wa'azin har ya zo ya yi aiki a kusan kanshi, wanda inda a ce dama abin ana yi don Allah ne, kuma dama Allah aka saka a gaba, so za ka ga akwai ci gaba akan al'amurorin da yawa. To ga shi amfanin wato shi Malam Fantami ya yi akwai lokacin da za a ƙara kuɗin data da kuɗin kiran waya, a lokacin da yake minista a Najeriya, ya yi waye tsaki ya ce ina talakawan Najeriya an yi musu sauƙi, yanzu kwatsam bayan saukansa to kaga dai yanzu haka an ƙara kuɗin data, an ƙara kuɗin kiran waya, an ƙara kuɗin wato tura saƙo. Ai ka san da naka a waje ya fi a ce babu naka. Yanzu duk me yake cutar da mu a arewa? Arewacin Najeriya me yake cutar da mu? Saboda ba mu da shugaba. Lokacin da aka yi mulkin baya, mulkin Buhari ya yi ƙoƙari ne domin ya kwatanta as a Najeriya kamar one nation, amma daga ƙarshe su waye suka cutu? 'Yan arewa. Saboda an ɗiba ayyuka da dama, an ɗauka Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, amma an ɗiba ayyuka da dama an kai shi kudancin Najeriya, saboda me? Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Amma yanzu da ta zo ton nasu, me muka mura? Me aka tsinana ma arewa? Titi ne aka bada sama da shekara 8 Buhari yana kan mulki, titi daga Abuja zuwa nan Kano gaba ɗaya kilomita nawa ne? Federal government ta bada, har yanzu to date ba a gama ba, shekara 10 ana neman ɗauri. To ka gani mu me muka mura? Yanzu ya zama dole yanzu mu ma mu waye, mu samu haɗin kai, ka gane ai, mu nuna namun ne, mu yi da namu, in ba haka ba to kullum baya za mu dinga yi. Malamanmu sun sai da mu, shugabanninmu sun sai da mu, duk gashi abubuwa iri daban-daban suna faruwa a cikin ƙasar nan,
ka gane ko kai in ce ma sun sai da mu abin ya zama kamar magana wani iri, zaka samu wasu daga cikin suna da kishin wasu kuma ba su da shi. Yanzu a cikin mulkin gwamnatin Buhari ne aka samu wannan Farfeso ya yi iya bakin kokarin shi akan aikin shi, ka duba akan kes ɗin da aka kulle Farfeso aka hana shi beli naira miliyan 90, amma ga Yahaya Bello da yake da kes na kusan biliyan sama da biliyan 10 ko biliyan 5, amma shi an ba da shi on bail ya tafi. So kaga wannan abu ne wanda kusan idan kai baka wannan gefen ku ne wa'inda 'ya'yan bora, in kuna wannan gefen ku ne 'ya'yan muwa. So abu ne wanda kusan zamu ce ba mu fahimci inda ma ƙasan ta dosa ba gaba ɗaya. Abu ne wanda in ka kalla zaka ga cewa in har baka cikin tafiya na gwamnati mai ci, to kai kusan kawai baka da wani kataɓus, baka da wani sai, baka isa ka faɗa a yi gyara ba, baka isa ka yi magana akan ci gaban ƙasa ba, saboda za a kama ka.